Ka gani nan da kake ganin nan yanzu ni babu ruwa na da kula kwailaye. Don kula kwailaye gaba ɗaya ba ta lokaci. Na fi so in kula a jibota. Babbar yarinya Allah. Wai aboki na kai din? Haba. Matsala kai ƙaryar kaiwa take yi ne. Wa ga ma? In ka kirkire abu ka ce wai kai kaza kai kaza. Nan kwanaki wata yarinya ta tsaya. Ana tsaya kai kwana kai ga gida da ku. Haba. In ka isa ka cika wata ka tare ta kamar da magana. Ni ko zan baka mamaki. Ka ban mamaki ne. Ban mamaki aboki. Ka shi ka ci. Mutum na aboki. Ka ban sani da Allah. Ka kawai aboki na. Dan mata. Dan mata. Oh, no, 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 no. Dan mata. Yan mata, ina wuni? Da Allah, wai tambaya ce da ni. Da Allah. Wai, da Allah, wai kike ma mace ce? Allah ya sa